Ijausi Dine X-Boy ne. Gwamnati ke ne kira ki juyo koma samu sauki. Yunwa tsaro arewa Najeriya na wani hali. Gwamnati ke ne kira ki juyo koma samu sauki. Yunwa tsaro arewa Najeriya na wani hali. Najeriya ƙasa ta ce ban manta ba. Allah na yi roƙo gare mu kai duba. Mun zo gare ka mun sake tuba. Allah ka dube mu dan shugaba. Cikin ikon naka komai ka iya sauyawa. Ka iya sauyawa. Gwamnati ke ne kira ki juyo koma samu sauki. Yunwa tsaro arewa Najeriya na wani hali. Wayo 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 Naija, wayo wayo. Na duba hagu da dama, yara da manya suna ta fama. Ƙasa ta na wani hali, mata ke sa ɗan kwali. Sace ya yawaita, ya Allah muna roƙonka ka kawo sauƙi ga sata, ga sata. Gwamnati ke ne kira ki juyo koma samu sauƙi. Yunwa tsaro arewa Najeriya na wani hali. Ya Rabbu Allah ka agaje mu wahidu, kai ke da ikon komai sarki majidu. Ka taimake mu dan annabi Muhammadu, ka gyara mana dukan arewa har kudu. Kowa na kuka, kowa na kuka, kowa na kuka. Najeriya ƙasa ta ce. Gwamnati ke ne kira ki juyo koma samu sauki. Yunwa tsaro arewa Najeriya na wani hali. Najeriya sai la haula, manyan ƙasa ta sun tara daula. Idaniyanmu suna ta balla, mun tuba ya Allah ka kawo gyara cikin ƙasa ta. Talakawa suna ta kuka, masu kuɗi ko babu ruwansu suna ta kallo muna ta kuka. Allah sarki muna ta kuka, muna ta kuka. Gwamnati ke ne kira ki juyo koma samu sauki. Yunwa tsaro arewa Najeriya na wani hali. Gwamnoni Allah ka gyara mana, ciyamomi Allah ka gyara mana, 'yan kasuwanni Allah ka gyara mana, masu madafan iko Allah ka gyara mana, 'yan sandanmu Allah ka gyara mana, sojojinmu Allah ka gyara mana, mawaƙanmu Allah ka gyara mana, kansiloli Allah ka gyara mana, mai unguwa Allah ka gyara mana, har sarki Allah ka gyara mana, ga malamai Allah ka gyara mana. 'Yan ƙasa ta mu koma ga Allah, shi zai yi magani, shi zai yi magani.